abin da ya faru a ranar idin babbar sallah na wannan shekara a ƙasar Sweden, wanda aka samu wani murtaddi, asalinsa mutumin Iraki ne, ɗan gudun hijira, bayan yaƙe-yaƙe sun yi yawa a ƙasar Iraki sai ya koma ƙasar Sweden, da ya je har ya zama ɗan kama waje zauna, ya zama ɗan ƙasa, ya ji daɗin inuwa, ruɗin duniya ya ruɗe shi sai ya ridda, sai yake ganin shi kuma a yanzu babu abin da ya ɗaukar wa kansa nauyi illa cin mutuncin addinin musulunci. Kun san sau da dama kafirai suna da wata ajanda, duk ranar da musulmi suke farin ciki to su kuma sai sun ƙaƙaro abin da za su sa musulmi su yi baƙin ciki ko su gurɓata musu wannan farin cikin, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a wajaje da dama na alƙur'ani mai girma. Shi yasa in ba ku manta ba, a baya a tarihi ranar da aka rataye Saddam Hussein ranar idin babbar sallah ce. Me yasa ba a rataye shi a sauran ranaku ba? Saboda ranar da musulmi suke farin ciki a mayan musu da ita ta zama ranar bakin ciki. To shi wannan lalatacce tsinanne la'ananne dan kasar Iraki wanda ya zauna a Sweden, sai ga a wannan shekarar babu abin da ya kamata yayi face ya nemo izini daga kotun kasar na ya zo filin masallacin Idi inda musulmi suke yin sallar Idi, kuma ya zo da microphone, ma'ana ya zo da loudspeaker, amsa kuwa wacce zai yi magana kowa ya ji shi, sannan ya daga Qur'ani ya wulakanta, ya kona, ya keta, ya taka. Kuma hakan ne ya faru a filin Idi, a ranar Idi a ƙasar Sweden. Haka aka yi. To amma da yake musulmin ƙasar Sweden sun saba ganin irin wannan, domin a tarihin ƙasar wulakanta Qur'ani da taka shi ko share kashi da shi ko kona shi ba ranar farau ba. Da haka musulmin yadda suka saba ganin haka suka tashi, ba wanda ya tanka masa, suka kaɗe daddumominsu suka yi gaba. Amma daga baya abubuwa sun yi ta faruwa a ƙasashen duniya. Shugabanni sun magantu, ƙasashen musulmi da yawa sun magantu, musamman ƙasar Turkiya, ƙasar Erdogan, wanda ya taka rawar gani na nan take ya kori jakadan ƙasar Sweden daga ƙasarsa, kuma ya yi shirin hawa kujeran naƙi na kada Sweden ta shiga jerin ƙasar NATO ko rundunar ƙasashen NATO, wanda wannan wani abu ne na tarihi na siyasa mai girma ga duk wanda yake bibiyar siyasar duniya. Ya san menene ƙasashen NATO, ƙungiyar NATO da kuma shiga cikinta da sharuɗan shiga cikinta da sauransu. To wannan irin abu da yake faruwa lokaci bayan lokaci abin takaici ne kwarai da gaske. Da so da dama idan ana yin barnar har sai ta zo ta zame wa mutum jiki, tun kana jin ba daɗi har sai a zo ana yin abin ma baka fiye damuwa ba, kuma shi mai barnar ba zai dena ba, domin ba a ɗaukar matakin da ya dace a ɗauka a kansa. Ko shakka babu, Fafaroma ya yi abin a yaba masa, domin ya fito ya yi alawadai da wannan abu, ya ce domin dukkanin littattafai masu tsarki ne, bai kamata wani ya wulakanta wani littafi ba. Inda a ce shi wannan koma wani addini ya danganta gare shi yana da hankali da tunani, to da ai bai kamata yi wannan ba. In Kirista ne, idan yanzu da a ce musulmi za su rama akan Bible, zai ji daɗi? Wanda musulmi ba za su yi haka ba. Haihat, mu Bible a wajen mu littafi ne mai girma, mai daraja, mai tsarki. In ba Yahude ne ko Yahudawa ne suka sa shi, inda a ce musulmi za su rama akan Attaura, Bible tsohon alkawari, zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. To koma dai ɗan wani addini ne, da a ce za a yi ramuwar gayya akan addininsa, da ba zai ji daɗi ba. To kaga da a ce ya san haka, da ya yi tunanin haka, da shi ma bai kamata ya abin da ya yi ba. To amma ka'idar Allah ce subhanahu wata'ala shine mai kare Qur'ani. Tun lokacin da ya saukar da shi ya ce ni zan kare kayana. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da wannan littafin kuma mu za mu bashi kariya. Me yasa wannan ayat ta sauka sama da shekara 1000? Allah yana cin alwashin zai kare Qur'ani saboda ya san daman akwai matsokana wanda za su rinka tsokanar Qur'ani. Kuma Allah yana son ya bawa Qur'ani cikakkiyar kariya. Shi yasa bai ce dan adam kare mun ba. Saboda dan adam duk yadda ya kai da isarsa, in ka ce tsare mun abu, to abin zai samu tsaro ne gwargwadon ikon dan adam. Shi ko dan adam gajiyayye ne, zai yi bacci, kaga in yana bacci babu magana tsaro. Zai yi rashin lafiya, in yana rashin lafiya ba magana tsaro. Shi ma zai tsorata, in yana jin tsoro shi ma neman tsaro yake, ba magana ya ba wani tsaro yake ba. Uwa uba kuma zai mutu, in ya mutu kuma ina magana tsaro. Attaura da sauran littattafai sai Allah ya ce ku rike mun. Haka Allah ya gaya wa masu attaura da masu linjila, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu
war rabbaniyuna wal ahbaru bimastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada